Hukunce-hukuncen najasa. A tsawon tarihin ɗan adam babu wata shari'ar da ta damu da tsarkake ɗan adam da kawar masa da ƙazanta kamar shari'ar musulunci. Musulunci shine addinin da ya sharɗanta kuɓuta daga najasa a cikin da yawa daga ibadojinsa kamar sallah, dawafi, karatun alƙur'ani. Larabawa suna amfani da kalmar najasa akan ƙazanta, amma malaman shari'a suna cewa najasa ita ce dukkan abin da shari'a ta yi umarni da a kusar da shi. Bayan dogon bincike da malaman fiqh suka yi a ƙarnonin da suka wuce, sun cimma cewa najasa ta kasu zuwa kaso daban-daban. Na farko, bawalin ɗan adam da bayan gidansa. Hadisin mutumin ƙauyen nan da ya yi fitsari a masallaci, wanda Imamul Bukhari da Muslim suka ruwaito, yana nuna haka, saboda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce masa, waɗannan masallatai bai dace a yi fitsari ko ƙazanta ba a cikinsu, kaɗai an yi su ne don ambaton Allah da sallah da karatun alƙur'ani. Jinin al'ada ma najasa ne, saboda abin da ya tabbata na Khawlatu ‘yar Yasar ta zo wajen Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ta ce masa, ya Rasulallahi, ban da wata riga sai guda ɗaya, gashi kuma ina yin jinin al'ada a cikinta. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce da ita, idan kin tsarkaka ki wanke wurin jinin, sannan ki sallah da ita. Duk jinin da ba na haila bane mai tsarki ne, jini ne wanda yake kwarara ko kuwa wanda baya kwarara, saboda abin da ya tabbata na wani arne ya harbi wani musulmi yana sallah da kibiya ya same shi, sai musulmin ya cire kibiyar ya ci gaba da sallarsa, alhali jinin yana zuba. Abu Dawud ne ya tuwaito shi. Kaso na uku na najasa shine bawali da bayan gidan dabbobin da ba a cin naman su, kamar dabbobin da suke farautar ‘yan uwansu da tsuntsaye masu farautar nama. Ya zo a cikin hadisin da Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya yarda da shi, ya ruwaito, yana cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya je wajen bayan gida, sai ya umarce ni na kawo masa duwatsu guda uku, sai na samu biyu, na nemi na ukun amma ban samu ba, sai na ɗauko kashin dabbobi na taho da shi, sai ya karɓi duwatsun guda biyu ya jefar da kashin dabbar da na zo masa da shi, ya ce wannan ƙazanta ne. Bukhari ne ya ruwaito shi. Amma bawali da kashin dabbar da ake cin namanta kamar shanu da raguna da makamantansu, wannan ba najasa ba ne, saboda abin da ya tabbata daga Anas ɗan Malik, Allah ya yarda da shi, ya ce wasu mutane sun zo Madina sai suka yi ta rashin lafiya, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya aika su wajen raƙuman sadaka don su rika shan fitsarinsu da nonansu. Mushar dabbar da ta mutu ba tare da yankar da shari'a ta yadda da shi ba, shi ma najasa ne, saboda faɗin Allah maɗaukakin sarki, ka ce ban samu abin da yake cinsa haramun ba ne cikin abin da aka yi min wahayinsa, sai dai in mushe ne ko jinin da yake kwarara ko naman alade, haƙiƙa shi ƙazanta ne. Al'an'am aya ta 145. Daidai yake da mushe abin da aka yanka daga jikin dabba kafin a yanka ta, sai dai wannan bayani bai haɗa da mushen kifi da fara ba, su ba najasa ba ne, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, an halatta mana matattu guda biyu da jini guda biyu. Matattu biyu su ne kifi da fara, jini biyu kuma su ne hanta da saifa. Ahmad ne ya ruwaito shi. Irin abin da aka faɗa akan kifi da fara, haka yake akan mushen abin da jini baya gudana a jikinsa, kamar ƙuda da tururuwa da makamantansu. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, idan ƙuda ya faɗa cikin kwanon ɗayanku, to ya dulmiya shi gaba ɗayansa, sannan ya cire shi ya yarda shi, saboda a fiffikensa ɗayan akwai cuta, a ɗayan kuma akwai waraka. Daga cikin abin da shari'a ta yi hukunci da cewa najasa ne, akwai naman alade. Allah yana cewa, ka ce ban samu abin da yake cinsa haramun ba ne cikin abin da aka yi min wahayinsa, sai dai in mushe ne ko jinin da yake kwarara ko naman alade, haƙiƙa shi ƙazanta ne. Al'an'am aya ta 145. Yawun kare ma najasa ne mai tsanani, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, tsarkin
ƙwaryar ɗayanku idan kare ya yi lallaga a cikinta ya wanke ta sau 7, wanki na farko ya sanya ƙasa. Hakanan najasa ta haɗa da maziyi, shine abin da malamai suka yi bayaninsa a cikin littattafansu da cewa wani ruwa ne fari, ba shi da kauri kuma yana da santsi, yana fita yayin wasa da mace ko kuma tunanin jima'i, baya fita da sha'awa ko tunkuɗar juna, ba a samun gazawa bayan fitarsa, wani lokacin ma ba a jin fitarsa. Abin da yake nuna najasarsa shine hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce wa Aliyu ɗan Abi Talib, Allah ya yarda da shi, yayin da ya tambaye shi akan maziyi, ya ce masa, ka wanke gabanka ka sake alwala. Hakanan ma wadiyi yana cikin najasa, wani ruwa ne fari mai kauri, yana fitowa bayan an yi fitsari. Sau da dama hakan yakan kasance a banɗaki, ana yayyafa ruwa ne kawai wajen tsarkake shi, kamar yadda ake wa maziyi. Malamai suna ganin maniyyi mai tsarki ne saɓanin maziyi da wadiyi. Suna bayanin maniyyi da cewa wani ruwa ne fari mai kauri, yana fitowa tare da sha'awa, yana tunkuɗar juna, ana samun kasala bayan fitowarsa. Saboda ga hadisin na Aisha Allah ya yarda da ita a cikin Bukhari da Muslim, ta ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana wanke maniyyi sannan ya fita zuwa sallah da wannan rigar, ina ganin gurburmurin da ya wanke. A riwayar Muslim, na ganni ina kankare shi, wato maniyyin, daga rigar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kankarewa ya yi kuma sallah da ita rigar. Duk da cewa giya ita ce uwar muni kuma najasa ce ɓoyayya, sannan shanta yana cikin manya-manyan zunubai, duk da haka babu wani dalili da ya nuna cewa najasa ce. Hanyoyin tsarkaka daga najasa. Akwai hanyoyi da dama don tsarkaka daga najasa. Ana tsarkake ƙasa mai najasa da ruwa, saboda hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito na labarin mutumin ƙauyen nan da ya yi fitsari a masallaci. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ku ƙyale shi, ku kwarara ruwa guda ɗaya akan fitsarinsa, ko ku zuba guga babba ta ruwa. Idan kuwa najasar ruwa ce ta bushe, to ta tsarkaka, saboda hadisin Abu Kilaba Allah ya yarda da shi ya ce, idan ƙasa ta bushe to ta tsarkaka. Amma ruwan da yake da najasa to yana tsarkakuwa ne idan aka haɗa shi da wani ruwan mai yawan da ya gusar da alamar najasar, kamar yadda yana tsarkakuwa idan aka tace da injinan zamani da ake tace ruwa da su. Don tsarkake tufa mai najasa kuwa sai a wanke ta da ruwa, a kankare, a matse har najasar ta gushe. Haka ma za a yi don tsarkake shimfiɗar da muka sanya kayanmu a kai. Ana tsarkake fatar mushe ne da jima, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda Muslim ya ruwaito, yana cewa idan aka je mai fata to ta tsarkaka. Jaririyar da bata fara cin abinci ba ana tsarkaka daga bawalinta ta hanyar wankewa, jariri kuwa ana yayyafa ruwa ne kawai. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa ana wankewa idan fitsarin yarinya ne, ana yayyafawa idan fitsarin yaro ne. Abu Dawud ne ya ruwaito shi. Tufa kuwa ana tsarkake ta ne ta hanyar yayyafa ruwa a wurin da maziyi ko wadiyi ya taɓa. Jinin al'ada kuwa ana tsarkaka daga gare shi ne da ruwa, abin da ya rage na alamansa baya cutarwa, saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ruwa ya wadatar miki, alamar jini ba za ta cutar da ke ba. Abu Dawud ne ya ruwaito shi. Takalmi kuwa, wanda shi ne yake gamuwa da najasa sau da dama, ana wadatuwa wajen tsarkake shi da goge shi a jikin ƙasa har alamun najasar ya tafi, saboda hadisin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idan ɗayanku ya taka ƙazanta da takalminsa, ƙasa tana tsarkake shi. Doguwar rigar mace tana tsarkaka ne daga abin da ya makale mata na najasa da tafiyar da matar take yi a wuri mai tsarki, saboda manzon Allah
tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa abin da zai biyo bayansa yana tsarkake shi. Daskararren abinci kamar mai da cukui da waninsu najasa za ta iya fadawa cikinsu, don haka za a iya tsarkake wannan abinci ta hanyar ɗebe wannan najasa da zubar da ita. Saboda abin da ya zo a cikin Bukhari, an tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi akan ɓera idan ya fada cikin mai, sai ya ce, ku jefar da ɓerar da gefen wurin, ku ci sauran manku.